daga yau wallahi ya ce shi ya daina sata. Abun mamaki a cikin ofis nawa ya zo da mutane ya ce wallahi ya ce ya tuba ya ce ya daina sata. Na ce ka daina sata ya ce ya ce ni na taba shiga gidanka na dauke wayan yaronka. Na duk abubuwa ya yi confess abubuwan da ya duka. Ina na ce to in haka ne ni ma na zan yi supporting naka. Yanzu me kake so kai? Ya ce yana so ya yi sanan waya sai da waya. Ya sayar na ce na baka jari na shine na dauka na bashi jari. A lokacin ma in sace na bashi 100,000 muka fara. Sannan na ce na dauke ka a matsayin advisor na security. Don saboda mu ci gaba da sanitizing din yara. Kuma wannan dauke shi advisor na yi ya yi amfani. Sai da ya ja tattaro yara masu sani kanana yara under age wanda ba zai yi ka kama shi ba zai yi ka kai shi kansa ba. Don shekararsa 12 ne. A doka sai ya kai 18. Wallahi ya kawo ya tara mu yaran na ya kawo yanzu haka duk na hada su na ba su jari. Na duk su na kami na suka ci su ba su sake yi sata ba. Nace in kuna da problem in kuna so ku je makaranta zan kai ku. Tunda ku yara kanana ne su koma makaranta. Su koma makaranta nace zan kai mu makaranta zan biya musu makarantar su komai. Sannan in terms of maganan tunda na kazo makaranta tunda maganan youth muke alhamdulillah mun biya scholarship ma yara ya adadin da wanda ban yi ba sani ba. School of Health ne na akwai wanda yaro na yazo wani robot yaro wallahi ya kawo wannan secondary school certificate nashi na gani very colorful. Baban shi ya dauka ya kawo yace yaro na wani an ce shi bai san baban ma bai san baro an ce takardar yana da kyau kuma ni ban yi zaɓi nace ina yake muka kama muka gani kuma alhamdulillah chief of staff na shi medical practitioner yana duba nace dashi a nemo shi admission yanzu haka na he is about to even graduate insha Allah kuma za mu graduate za mu kai shi kauyen su mu aje shi a matsayin medical community health worker kuma kaga anan ya taimake yan garin su ya taimake mu haka ne tunda dai alhakin kiwon lafiya yana kanku ne yana kanku kuma matasa ba abin da zan ce musu sai godiya don yanayin yadda suka hada crowd ni kaina na yi kuka na gaji na fita na yi addressing nasu kamar yadda a media ne an gani har people wasai wannan ko na tara mutanen ya labar ne duka ne arewacin Borno wannan duka ne na tara ni wannan ma wani yace min wai na kawai ma na cire ne nace wallahi wannan volunteer ne suka fita to me zaka ce alƙawari da zaka yi musu nan gaba yanayin wannan soyayya da ai alƙawari su dama abin da suke so ma they want me to continue abin da nake yi da kamar yadda zan tsare musu kaga abin da yasa suke murna na tsare musu gona ka san once ka tsare gonan mutane za su haɗu su kayan su dauka samu abinci sannan irin rana na kankana muna da kasan amfanin kankana wannan yana kara jari sosai suna samu sannan kuma na mayar ba barayi insecurity din na yi degrading nashi sosai ba karami ba almost 80 to 85% na yi degrading ya ba su dama suna sana sannan ina ba su jari mutum yaro garimi kana bashi jari sannan kuma kana kare mishi gona kuma kana sauraron su kuma ina sosai ma ina interacting da su sosai za su zo group by group ina sauraron su group by group suna da office na kuma office na free shi yasa na bude office na ba mai da shi kamar conference in ka zo mutum kusan 100 zai dauka office na za su zo su dace ku shiga zance su saurare su in ce me matsalan ku kaza ne biya musu tabi instantly in akwai babu ma tabbatar musu cewa zaka ci gaba da wannan ka san irin halina da yadda muke tafiya daidai da su wallahi nace ko bashi zan dauka nace in aka taru ba wanda zai tafi wanta kaga crowd din da aka ana nuna social media wanda na sa ina address nasu wannan ba wanda aljihu sai ya tafi yanti because a cikin secretariat ne maka taru dama secretariat namu kofa ɗaya ne nace kowa ya shiga ciki na kan garu masu suka sauka muka je muka sai a gate ana baka kana fita sai da aka yi clearing aka zo last a office ina zanne sai aka ce mutum biyu ne ba samu ba na cire na basu suka tafi ka san daga nan an yi clearing wannan soyayya ne ba wani abu bane wanda kuma mutum ya zo ma wannan at least zai jida don wani a gwamnati bai taba samun $1,000 ba kowa yaro karimi ne wanda ya zo wallahi sai ya samu wani abu da zai je ba mamashi ya sai wani abu da ya sa ku gwamnati mun nuna musu cewa gwamnati ashe zuwa na fa aka ce ashe dama gwamnati haka ne
kamar yadda nake aiki suke ce ya gwamnati da ba sa aiki ba shi wannan ya zo ga sai gine-gine sai rehabilitation ka canza na labarin gaggaman ba lokacin da na zo ko buljuwan baya aiki buljuwan shi ne motar chairman ba wannan baya aiki domin na ce tun da na zama chairman na ce a kawo motar chairman ma nan akwai